Ana kallon tashar Yahoo TV Teach. Yanzu wannan tashar tamu za ta koyar mu da ku yanda ake canza friend status. Ku dinga kallo da Allah ku daure ku danna mana alamar subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Fara gashi nan na shiga cikin app ɗin ya buɗe mun sai in ga canji friend status ɗin nan gashi nan na shiga zai kawo mun status ɗin abokina gashi nan ya kawo mun wanda nake so in canza status ga hotunan status ɗin nan nasa wanda nake so in canza to da yake kun ga hotona a kai na abokina ne to na canza mai status ɗin na ɗaura hotuna na a kai da wasu abubuwan to gashi nan yanzu na shiga nan choosing any image sai in danna gallery gashi nan ya kai ni zuwa ga gallery ɗina sai in danna duk hoton da nake so misali a danna wannan gashi nan anan ya bayyana sai yanzu in danna wannan hoton shima za ku ga na canza shi shima ga wanda ya bayyana a wurin kuna gani to haka ne da ake canza status in ka gama canzawa sai mu zo mu danna wannan wurin koren wurin nan kamar jajajen nan muka danna zai kai mu zuwa ga WhatsApp yayi haka mu koma gun status ɗin gayi nan Abdulhadi shine mai status ɗin mun shiga haka gashi nan na canza mai status ɗin ba da izininsa ba kuma gashi na canza gashi nan na ɗaura hotuna na akan status ɗin nan nashi gashi nan duka shine yanda ake canza aboki status nan kuma shine idan zaka wa abokinka misali in zaka mai rubutu ta wani kalar wata kalar da kake so ya burge shi ko ya burge ka gashi nan zamu rubuta mai barka da warhaka ko kuma mu rubuta mai barka da safiya gashi nan ya bayyana a nan wurin barka da safiya mu danna a WhatsApp ɗin sai mu danna wannan da muke so mu tura gashi nan barka da safiya mu zo nan sai mu goge wannan link ɗin da ya kawo mana muka danne sai kenan sai mu shiga tura gayi nan ya tafi barka da safiya shikenan shine yanda ake canza friend status sauran kuma da in kun shiga za ku gaggane yanda ake amfani da shi zamu ajiye muku link ɗin application ɗin a ƙasan description.